Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Sherif Almuhajir, ni ne Managing Director na Yobe Microfinance Bank. Kamar yadda na saba wani lokaci na kan tattaunawa kan abubuwan da suka shafi al'umma, musamman waɗanda suka shafi tattalin arziki, na kan ba da shawarwari da kuma ra'ayoyina da fahimtata. Wasu watanni shida da suka wuce na yi bayani akan wasu dokokin Central Bank da yadda nake ganin suna da tsauri ga al'ummar Arewa, waɗanda musamman ma musulminsu, waɗanda hakan yana kawo musu, yana ƙara tsananta mana talauci a cikin al'ummar mu a fahimtata, kuma yana ƙara azurta mutanen kudu a fahimtata. Duk da a lokacin na fuskanci ƙalubale da dama, amma hakan dai har yanzu shine ra'ayina, kuma yanzu ina son ƙara mana wani bayani bayan na samu ƙarin wasu hujjoji. Kuma ina son shugabanninmu na Arewa, musamman waɗanda suke aiki akan abubuwan da ya shafi tattalin arziki, da 'yan majalisunmu da shugabanninmu su mai da hankali akan wannan abubuwan. Wannan ƙasa arzikinta, musamman wanda ya jibanci banki, Central Bank ne, da dukkan wasu mortgage bank ne, Bank of Industry ne, Development Bank of Nigeria ne da sauransu. Har ga Allah, tsare-tsaren da ake tsarawa wallahi yana cutar da al'ummar Arewa. Dokokin babu yadda za a yi daga nan zuwa shekara 100 mutumin Arewa ya ji daɗin tsarin tattalin arzikin Najeriya, muddin idan ba a duba su. Kuma banda haka ma akwai sarrai, abubuwa na sarrai da kuma tauye hakkin al'umma da yake faruwa. Kwanaki na yi magana akan Central Bank. Yanzu ma kun gani wannan doka sabuwa da aka fitar, mu ba za mu ce policy bai da kyau ba, amma har ga Allah wannan dokar ta tafiyar da kudaden da suke kasuwa a mai da su a cire sabri. Kowa ya sani al'ummar Arewa su za su sha wahalarsa. Dalili ko shine mutanen Arewa sun fi mu'amala da kuɗi, cash liquidity, kuma ba su waye da canza shi ba. Yanzu idan aka ba da wata biyu daga nan November December ne kawai kenan, wata biyu mutane su canza ban kudadensu, to ina mai tabbatar muku mutane da yawa they will go for, saboda babu kudaden wasu yana hannu kuma babu lokaci, kai wasu suna nesa da banki. Yanzu misali kamar Yobe, banki local government 4 ne mai banki, to tabbas akwai kalubale, wayewar mutanenmu da sauransu. Mu ce kar a fitar da dokokin canza kuɗi ba, amma shugabancin Najeriya ya duba ya ƙara lokaci, saboda wannan tsarin tsakani da Allah mutanen Arewa za su sha wahalarsa. Kuɗaɗensu da yake hannunsu wanda suke kasuwa da shi, kafin ma yanzu haka kawai idan mutum, za ka samu mutum shi kaɗai yana da miliyan 500 cash, to yanzu mutum ya ɗauki miliyan 500 ya kai banki, wallahi sai an yi reporting ɗin shi NFIU, saboda mun mutum yana tsoro kar a reporting ɗin shi. Kuma wataƙila tsakani da Allah kasuwancin shi yake yi. A nan ina son in ba wa al'ummar jihar Yobe shawara, da duk wanda yake nesa da duk wanda yake kusa, cewa Yobe Microfinance Bank banki ce kamar kowace banki. Duk wanda ya buɗe, in ya kawo kuɗinsa na halak, za mu ajiye masa, mu buɗe mishi account, kuma kuɗin nan duk da aka fitar da sabon kuɗi za mu juya masa, mu ba shi sabon kuɗin shi, ba wani matsala. To amma ci gaba, rahoto ne ya fito kwanan nan a wata jarida, kuma jarida tana nan ta fitar da rahoton bayani cikakke akan yadda Development Bank of Nigeria ta raba kudadenta. Ina son mutane su fahimce ni. Development Bank of Nigeria banki ne da aka yi shi saboda 'yan Najeriya baki daya. A shekarar nan wadda muke ciki, shekarar da ta gabata kai afwan, sun raba kuɗi naira biliyan 882 a Najeriya. Wannan kuɗin da suka raba, da muka lissafa shi, sai muka ga kaso 57 an kai shi ɓangaren arewa, kudu, southwest, ɓangaren Yarabawa. Kaso 17 an kai shi south, kaso 9 an kai shi southeast. Da na haɗa lissafin kuɗin da aka kai kudancin Najeriya, a cikin biliyan 482 an kai biliyan 400 gaba ɗayansa kudancin Najeriya. Ina mutanen Arewa? Ba wai ba sa zuwa nema ba ne. Ni nan kaina zan nuna muku hotona da na je Development Bank, ina neman a tallafa min, amma an saka mana dokoki masu tsauri, kuma muna da shugabanni ba za su duba ba. Wallahi al'azim, dokokin da aka saka ni da kaina na san kawai ba zan iya samu ba. Banki na kuma na je nemawa, amma na san banki na ba zai samu ba.
al'ummar jihar Yobe sai dai su haƙuri, ba za su samu ba. To mun ɗauka jihar Yobe ba mu da wayewa ko ba mu da ilimi kamar yadda mutane suke gani. To mu kalli sauran ɓangaren arewa. Gaba ɗaya North East a wannan kason kuɗin gaba ɗaya kaso ɗaya kawai suka samu. Shi ma kaso ɗayan biliyan 4 ne da 820. Kaso ɗaya a cikin kaso 100. Mutanen North East ba 'yan Najeriya ba ne? To mun ɗauka North East muna ci baya ba mu kai 'yan North West ba. To su ma North West ɗin kaso 5 kawai suka samu. Biliyan 24 da miliyan 100 suka samu. Meanwhile Lagos kawai biliyan 247. To saboda me yasa za a dinga mana irin wannan dokoki? Me dalili? Ya kamata mutanen nan su gane cewa Najeriya ɗaya ce. Dokokin karɓan bashi a Najeriya a canza su. A yi su zo daidai addinin mu, al'adar mu, tsarin rayuwar mu da kuma abin da za mu iya. Bankunan nan da ake asa kudaden Najeriya ne ake zuba a ciki. Idan aka zuba kuma sai a je a tura 'yan kudu su kasuwanci. Dan me yasa za a dinga yi mana haka? Muna kira ga shugabanninmu su mai da hankali akan wannan abu. 'Yan bokon mu kuma ku daina tsaya mana a gaba idan muna magana muna faɗa wa al'ummar mu gaskiya ci farka. Ku dinga zuwa kuna mana kalubale kamar kuna mai da mu ko kuna son ku ci zarafin mu ne ko me kuke so kuna mu ba mu da ilimi. Mun yadda mu ba masu ilimi bane, amma gaskiya in mun ganta muna ganewa saboda haka ya kamata mutane su fahimta. Kuma idan al'umma ta zama matsiyaciya, ba wai ni nan da nake magana ko da al'umman nan ta tsiyace ba za a rasa wani dan abin da za a biya ni ko da kaɗan ne in dan samun ci abinci, amma ina tuwa 'yan uwana, iyayena, kannena da mutanen da suke ƙauye nawa, ya zan yi da su? Saboda haka dole mu farka mu duba mu gani ta ya za a ce arewa gaba ɗaya ta samu biliyan 81 da miliyan 900 while kudu ta samu biliyan 400. What is the basis of comparison a nan wajen? To Allah ta'ala ya saka shugabanninmu su gane, kuma muna kira a dagi akan wani al'amarin. Sannan kuma za mu ci gaba da faɗakar da mutane akan muhimmancin kawo kuɗaɗe banki na Yobe. Wannan Yobe Microfinance Bank tana jiran su, za ta yi musu duk gatan da suke bukata insha